fuska. Aisha ke ce malamata, zuciya ta ke ta nuna ba zan so rabuwa da ke ba. Shi sosan baya da tausayi, bai duban bako da kurma, bai manta da ɗan gari ba su har gurgu yana sa shi fama. Kafin kai nasara kan so duk ka kibar ka sai ka yi rama, amma ga shawara gun mai dage ka jure da nema. Nima baya na sha wuyar so na bushe jiki ya yi rama, amma yanzu na samu gata. Aisha ce ta kore hukuba. Aisha ke ce sahiba ta mai ranar zuciya da fuska. Aisha ke ce malamata, zuciya ta ke ta nuna ba zan so rabuwa da ke ba. Tun farkon haɗuna da ita Humaira zuciyata ta kwanta, nan take na fara yin nawa dabarun dan jan hankalinta. Na so in faɗa mata so amma kuma ba ni san takurata. Wanda na fara furta mata so Aisha sai ta yo murmushinta. Na zaci murmushin da ta yo ba za ta amincewa da ni ba. Aisha ke ce sahiba ta Humaira dan zuciya da fuska. Aisha ke ce malamata, zuciya ta ke ta nuna ba zan so rabuwa da ke ba. Sai ta murmushi Aisha ta ce min taso in jira ta. Allah sarki yar halat har ma ta hada da lambar wayarta. Sai ta ce gobe da safe in ta kammala ayyukanta, in na samu tayin aiki na ta ce mun in kira ta. Da gari ya waye na tura kira sam ni ai ban jira ba. Aisha ke ce sahiba ta Humaira dan zuciya da fuska. Aisha ke ce malamata, zuciya ta ke ta nuna ba zan so rabuwa da ke ba. Tunda ta ɗauyar sai ta ce min salamu alaikum ya ka kwana. Nan take na amsa da sauri domin in jiyo matsayina. Kai mai biya ta ka bude kunne dan ka gane batuna. Ba abin da nake tunani kar ta faɗa man ba ta sona. Kalmar so ta furta mani yan walo ne bai yo zato ba. Aisha ke ce sahiba ta Humaira dan zuciya da fuska. Aisha ke ce malamata, zuciya ta ke ta nuna ba zan so rabuwa da ke ba. Daɗi dai ya doke ni gane ina zaune na kasa tashi. Babu turare a jikina amma so ya sani kamshi. Lalle so a so ka ba wani abun ma ne da ya kai kamar shi. Yace na akwai wuta gun tafiya sai na ɗan taka gaushi, amma sanadin sanda Aisha ta yi min zafi ban jiyo ba. Aisha ke ce sahiba ta Humaira dan zuciya da fuska. Aisha ke ce malamata, zuciya ta ke ta nuna ba zan so rabuwa da ke ba. Mun saba da juna a sannu so ya fara karfi. Kai maliya da kogi ba zai kai ta ba ko a zurfi. Ka bangaren ta so tintin ai ya riga ya yi zarfi. Ya ce zai raba mu to sai dai in zai jure kaifi. Na ce da shi abadan ba zai jin daɗin rayuwa ba. Aisha ke ce sahiba ta Humaira dan zuciya da fuska. Aisha ke ce malamata, zuciya ta ke ta nuna ba zan so rabuwa da ke ba.
budurwa mai kunya ce har in kun ga duba. Ni dai ba ni so a bata miki